A jiyar Real Madrid ta je ta ci Benfica ɗaya mai ban haushi a wasan farko a neman gurbin shiga 'yan shidan Champions League da suka fafata a Portugal. Karawar ta ci karo da cikas bayan da aka yi wa Vinicius Junior kalaman wariya, aka samu tsayawa na mintuna 10 daga baya aka ci gaba da fafatawar. Sunana Ismaila, shi magana da zan yi akan racism wato wariyar launin fata shine ya kamata a ce hukumar kwallon kafa ta duniya ta dauki mataki akan wannan abun, saboda an shayi ba so ɗaya ba so biyu ba. Ya kamata a kawo da wani rules wanda duk playing da yayi a dauki mataki akan shi nan take, ba sai an je ana wani zama ana. Ya kamata tun a filin alƙalin wasa ya san matakin da zai dauka, sa aje rules and regulations na wannan racism da ake ma wasu bakaken fata. Sauran sakamakon wasannin da aka buga a jiyan, Monaco ta yi rashin nasara a gida a hannun Paris Saint-Germain da ci 3-2. Borussia Dortmund ta je ta doke Atalanta 2-0 ko dai a Jamus, da wanda Galatasaray ta dura 5-2 a ragan Juventus a Turkiya. Sai dai kafin nan a yau Laraba za a ci gaba da wasannin Champions League din a karawar cika gurbi tsakanin Bodo da Inter Milan, Karabakh da Newcastle United, Atlantico Madrid da Club Brugge da na Bayer Leverkusen da Olympiacos a Girka. A yau Laraba za a buga wasa ɗaya a Premier League a karawan mako na 27, inda Arsenal za ta ziyarci Wolverhampton Wanderers a Molineux Stadium. A wasan farko da suka fuskanci juna a watan Disamba, Gonos ce ta yi nasara 2-1 a Emirates. Arsenal tana matakin farko a teburi, ita kuwa Wolverhampton tana ta ƙarshe. Gonos ta lashe dukkan wasa 14 da ta yi da 'yan ƙasan teburi da cin ƙwallo 40, kuma aka zira mata 4 a raga. Haka kuma ƙungiyar Emirates ta cinye dukkan wasa 8 da ta yi a ranar Laraba a kowace gasa a kakan nan. Tun farko an tsara yin wasan 21 ga watan Maris, to sai dai a ranar Arsenal za ta fuskanci Manchester City a wasan ƙarshe a Carabao Cup. Shi yasa aka umarce su da su buga wasan a yau din nan. Da zaran Arsenal ta ci Wolverhampton za ta ƙara maki a tazaran teburi zai koma 7. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.